Gaskiya ni kam Allah ya mini komai a rayuwata. Kayan da kaga na sannan kayan da tun ban zama mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa bane. Kaga har yanzu ina sa shi. Na koyi ɗinki fa ba a ɗaga mini kafa. Aikin gwamnati da ya zo da aka zaɓe ni a mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa kari ne mini akan abin da ni nake yi. Wannan ɗinkin gwamnati ta same ni da mota ɗina kana da zil na koya ɗin. Lokacin ban gan shi komai ba sai yanzu in na tuna sun ce na ji jikita shi. Da wannan keke da na sai shi 6,000 shine farkon keke na. Zaka samu wani zaka mishi ɗinki balance zai rage zai ce wannan shago honorable ne daman ba mu ci rabon mu ba bari mu ci rabon mu akan ɗinki. In Allah ya sake bani fiye da wannan da nake da su guda biyu sana'a da kuma mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa in ya sake bani wani dama zan yi fiye da wanda nake yi yanzu in Allah ya yarda. Ni ce mai suna Honorable Sarah Samuel, Vice Chairman Yola North Local Government, also a fashion designer. Abun yana da daɗi sosai. Kuma ina fahariya da shi sosai. Na ji daɗi da gwamnatin jihar Adamawa shi Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri da ya ga cancantar mata ya kawo su a mataimakiyar chairmomi na local government. Yau ina ɗaya daga ciki. Amma kafin wannan kujeran ya zo, wannan shine sana'ata tun tale-tale da shi na tashi. In fact ina secondary school na koyi wannan aiki. Yau wannan aikin ɗinki na tela shekara 27 kenan yau. So da na zo na zama mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa ban bar wannan aiki ba saboda har yanzu ina da son shi a zuciya domin na san mene wannan aiki ta yi mini a rayuwana gabaki ɗaya. Shi yasa nake mutunta wannan sana'a mai daraja mai albarka. Kayan da kaga na sannan kayan da tun ban zama mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa bane. Kaga har yanzu ina sa shi, har yanzu kuma ina ɗinki saboda mutane su san cewa ko da dai ka samu wani dama a gwamnatance ko kuma ta kowane hanya ainihin sana'a ba abin da zaka bari bane saboda sana'a sai mutuwa ne zai raba ka da shi. Ni kam ban san me zan ce wa Allah ba farkon fari. Gaskiya ni kam Allah ya mini komai a rayuwata. Kaga ɗinki da nake yi da Allah ya albarkace ni da shi yau shekara 27 nan. Wannan ɗinkuna da kake gani za a kwashe shi yau daga Maiduguri. Akwai a ciki drawer daga Kaduna, akwai a Abuja. A wannan ɗinkin da customer zai zo ya ce mini mu je mu sayi zani a kasuwa in zo in ɗinka masa, ni ma sai na shiga sayar da zannuwa ɗin. Yanzu ya kare ne amma kuma na yi placing order yana zuwa daga Kotono saboda shi yake kara min customer. So idan na yi posting maka a Facebook ko a WhatsApp sai ai selecting sai abin ɗinki. Wannan zannuwan duk na yi posting a Facebook ne aka yi selecting na ɗinka za a kai Maiduguri da safin nan. So ɗinki na ba a jihar Adamawa kaɗai ba, ba kuma a Yola North kaɗai ba, amma ina da customer a Kaduna, Abuja, Maiduguri da Taraba. Gaskiya abu ne mai sauƙi. Abu in aka ce maka aikinka ne, kai ka san yadda za ka yi arranging nashi. Office dai na gwamnati karfe 9 na shiga office, ana tashi karfe 4, Juma'a karfe 3. Ana tashiwa zan zo nan, dan dawo shagona in zo in yi yanka domin ba za ka iya yin shi gabaki ɗaya ba saboda ba time za ka koma gida ka je ka yi abinci. So idan na taso karfe 3:30 wata rana 3 wata rana 4 depends on yanda aiki a local government ɗin ya ɗauke mu. So zan dawo shago sai in yanka kamar turmi 5. Zan ba yara su sa mini landing. Gobe idan na zo zan haɗa. Jibi sai a yi ko stone ne ko bead ne duk wani aiki da ya kamata a yi a kai kayan. A cikin kwana 3 shine zan bayar, sati kayanka is ready ka tafi da shi. Shago ina zuwa daga karfe 4 zuwa karfe 5:30 ko 6
saboda in koma gidan jin yi abinci, na ci abinci, yi wankan kwanta. Alhamdulillahi abu ne wanda daman yadda kake managing customers haka za ka yi managing ma'aikatan gwamnati. Idan na isa sukan zo su gaishe ni, duk wani aiki da aika da ya kamata in aike su wanda ciyaman ya bani dama in yi, domin ni mataimakiyarsa ne. So ban da aiki ko kuma urumi na yin abu on my own sai tare da directive na shi executive chairman ɗin. So idan ya bani aiki wanda in akwai wanda na kasa na juniors ɗina za su yi, sai ni ma in ba su directive su je su yi delivering aiki domin a samu saukin aiki kuma a samu perfect aiki. Muna aiki da su normal, kuma I create a good relationship between ni da ma'aikatan gwamnati a office ɗina da kuma local government gabaki ɗaya da Adamawa state gabaki ɗaya, domin ba wanda ba ma mu'amala da su. Za a iya tura ni office na commissioner aika, za a iya tura ni wajen his excellency, za a iya tura ni wajen matarsa deputy governor. So shi yasa na ce Adamawa state gabaki ɗaya. Ai benefit nashi na da yawa, baka ga ɗan uwanka ya fara kirga kekunan ba. Na fara daga butterfly guda ɗaya. Butterfly nan ina koyan ɗinki, ina irin kuɗi da suke bamu mu je mu sha kunu, sai ni in sa a kati 200, kafin ka ankara za ka samu 3,200. Keke kuma a shekara kenan fa, za ka samu 3,200. So keke kuma lokacin 6,000. So na sayi keke 6,000. Wannan keke da na saye shi 6,000 shine farkon keke na. So na ajiye shi musamman, ba na son sayar da shi domin tarihi. Na biyun shi yana gida, na ajiye a falo domin dinga kallon sa in san tarihi na. So benefit ɗinsa for physical one zaka gansu suna da yawa. Wannan ma na sai da ɗaya saboda filin shago ɗin ya min kaɗan, ina neman babban shago in kara expanding kafin sake kara wani na zamani da aka kawo yanzu. Wannan ɗinkin gwamnati ta same ni da mota ɗina, wanda yau idan ina tuka motan gwamnati sai ce wannan kam direba ce daman. To tun tale-tale wannan ɗinkin na yi arziki a ciki na saya fili, a ciki na saya gida, a ciki na saya mota, a ciki nake tallafa ma mutane wanda makarantansu ya saya basu da school fees daidan gwargwado, nakan biya musu. Kannena na musu makaranta. So wannan ɗinki da kake gani, ba na saka riga sau biyu sai in na ga dama. Ba na saka, kuma ba lokacin da ba na kyauta da sutura, saboda duk wani sample da ya zo ko a TV na gani ko a Facebook ko a YouTube zan ɗauka in ɗinka, in na ɗinka kuma an wuce shi kenan sai wani zubi. So wannan ɗinkin ya sa ina taimaka ma mutane da dama fiye da yadda kake zamani. Aikin gwamnati da ya zo da aka zaɓe ni a mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa, kari ne mini akan abin da ni nake yi, kuma na ji daɗi. So kaga benefit nashi, da a ce ina zaune a gida da gwamnati ma bata ganni ba, aiki ɗin ma yanzu shi ma benefit ne, domin babban benefit. Tun da bana aikin sana'a, ina kwanciya a gida ko ina yawo, za a ce this is irresponsible woman, ko mun bata shugabanci sai ko ta tara makanta. To amma sai ina ga kamar sun riga sun gani cewa already ba zan nema in tara ma kaina ba, zan sake taimaka ma al'umma akan wanda ni nake yi da fari. Ko jiya ma na yi hira ma yaran shago, na ce ku kuna wasa da rayuwanku, kuna wasa da future ɗinku, more especially matasa da suke shago na. Na ce na koyi ɗinki fa ba a ɗaga mini kafa. A nan za ka tashi daga shago, inda za ka je ka siya zip ko zaren ɗinki zai kai minti 15 kafin ka isa wurin siya. Sannan kuma za ka je ka dawo. In ka dawo za a ce maka color bai tafi daidai da kayan ba, zaren bai tafi daidai da kayan ba. Da wannan wahalan ɗin wata rana kuma ba za ka ci abinci ba, wata rana kuma ana ɗinki madanna za ta ce in je gidan mata sharan, mata wanke-wanke, in kula mata da yara. Kafin in zo ta gama yanka. So it's a big challenge. Amma kuma da yake abun ɗin kana yin shi, kana da passion, kana da zeal na koya ɗin. Lokacin ban gan shi komai ba, sai yanzu in na tuna sun ce na ji jiki fashi. So a yanzu haka dai challenges ɗin kaɗan ne. Za ka samu wani za ka mishi ɗinki
balance zai rage, zai ce wannan shago honorable ne, daman ba mu ci rabonmu ba, bari mu ci rabonmu akan ɗinki. In ba haka ba, kuma ba duka ba ne, wanda suke yin hakan sun kasa ne, ni kuma nakan fahimta cewa ba su da kuɗin da za su ƙarasa min balance, nakan bar su. Amma gaskiya su ɗin ma customer ɗina suna jin daɗi yadda nake tashi daga ofis in dawo shagona, rige-rige suke yi domin su kawo min ɗinki, domin ya faranta musu rai cewa ban juye baya a sana'ana ba. Burina a nan gaba in Allah ya yarda yana da yawa, domin kamar yadda nake yi lokacin da ba a zaɓe ni mataimakiya ba, ina ta ce in Allah ya bani zan yi fiye da abin da nake ma al'umma. In Allah ya bani zan yi fiye da abin da nake yanzu, sai Allah ya bani. To ka ga ban tuna cewa ga abin da nake son zama ba, kawai na ce in Allah ya bani. Yanzu ma zan sake ce in Allah ya sake bani fiye da wannan da nake da su guda biyu, sana'a da kuma mataimakiyar shugaban hukumar Yola ta Arewa, in ya sake bani wani dama zan yi fiye da wanda nake yi yanzu in Allah ya yarda. So maganan barin ɗinki ai ba zan bar ɗinki ba, bana ma tunanin barin shi. Shi yasa ka ga na yi maintaining. Don idan na zo na kalli shagon haka kawai ma yana faranta min rai. Sai a ce ni kan honorable, ke kan gwamnati ne ya miki daidai. Ba su san daɗin cewa duk abin da zan yi idan na zo nan sai in ji hankali na ya kwanta. Ai kai ma shaida ne. So I drive pleasure lokacin da in na zo wannan shagon nawa ne, ɗinki na nawa, kuma ban da tunanin barin shi. Sai ko ina tunanin in buɗe makaranta na koyon ɗinki. Ina tuna masa in buɗe makaranta na koyon ɗinki, ba shago ba kuma. Duk lokaci na zuwa wanda in Allah ya bani sai ko in koyar da mutane su ma su je su dangana da kansu. Bayanin shi ne gaskiya na gode ma wannan gidan television da suka ga ya dace su zo su yi hira da ni, su yi interview da ni, kuma ba yau ba kuna bi na sawu da kafa domin ku ga cewa na girma a siyasa, na girma a sana'ana, domin duk lokacin da ka zo ka ɗauki programs ɗina nakan samu sabbin customers sukan biyo ni su ce mun ɗauka kin bar ɗinki, a share yanzu kina yi. So kaga ina samun kari, kuma benefit ne a wurina, ni beneficiary ɗinku ne, domin duk lokacin da kuka zo nakan sami sabbin customer, kuma gaskiya ina jin daɗi sosai. Allah ya saka muku da alheri. Wannan aiki da kuke yi Allah ya biya ku. Na gode sosai, shine abin da nake da shi.